san maybe baka san dalilin da yasa na kira ka gidana ba. Ka gani no? Wannan ita ce maman Mamiyo. Dota nawa da kuna soyayya. Kuma mun riga mun yi magana akan cewa zan neme ka. Yanzu in dai kana so yarinyar nan so na tsakanin ka da Allah. Ka fito a yi magana aure, ni zan dauki da wani ka abun da za a yi ba ruwanka. I have money to take care of all this. A zo a yi aure, wannan magana ya kare ko hankalin shi ya kwanta. Wannan ba wai Sultan bane, wannan sunan shi Samtun wane ne ko Sale Makeri ne, kin gane? Sultan ɗinki na gaya miki baya nan. Ya tafi gidan yari an kulle shi an masa ɗaurin rai da rai. Babu wanda ya san ran da zai dawo. Hafsat ki gane cewa ni dinnan da kike gani kullum a gaban ki ni ne hakikanin mai sanki kuma masoyinki. Tashi baba, sannu. Dakata! Ba da shi ba. Sai da ka zo ka tanda gawa a nan wajen. Ka ba shi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ka yi haƙuri da duk abin da ya faru. Babu maki na har abada, haka zalika babu masoyi na har abada. Kai dai ka kula da sawayenka, ka lura da asawanyarka kan ta baje. Aha, Sanda, duk lokacin da kake buƙatar taimako, a shirye nake da taimaka. Yawwa, bismillah Hajiya, shigo. Hajiya, wannan da ke gani ba shine ɗanki ba. Wannan sunansa Sultan Hamza. Yana amfani da sunan ɗanki ne yana cutar da hukumar 'yan sanda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke ji a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Niger. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa daga banda namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki daya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Niger kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niyami. Kai dai kawai ka garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Niger muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samun kuzari shi nake rikewa da je bikin da zani. Rizoli kafe kusa ku samu kuzari, ba ni da sala ganda ba ta rike ni. Rizoli kafe manya kusha, rizoli kafe ji mana. Ne? Me yake faruwa? Jikina ne ya yi week da yawa, ina sauran gajiya. Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka. Rizoli Cafe. Rashin kuzari
nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Rizoli Cafe. Kama yanzu ba a samu matsaya kan hukuncin nan na Sheikh Abdul Jabbar ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi martani akan wannan canjin kuɗi da zai yi, wanda suka zauna da 'yan majalisu domin tattauna wannan matsaloli da ya shafi gwamnatin akan canjin kuɗin da za ta gabatar a wannan wata da muke ciki. To masu sauraron mu, kun saurari sharhin rahotannin namu na yau. Ku biyo mu domin tsinkaye cikakkun ƙarin rahotannin namu. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin hakan shi ke ba wa masu sauraron mu damar samun ingantattun rahotannin mu da zarar jarida ta wallafa mana. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu ta Hausa Global TV. Al'umma daban-daban kan yi tsokaci kan wannan hukuncin da aka yankewa Sheikh Abdul Jabbar din a watan da a shekarar da ta gabata. An yankewa wannan malami hukunci ne na kisa ta fannin rataya, inda al'umma daban-daban kama zuwa almajiransa da al'ummar gari kan yi cece-kuce da tsokaci akan wannan hukunci, kan cewa wannan hukunci da aka yanke masa siyasa ce, tunda har yanzu ba a gabatar da wannan hukunci ba. Wasu daga baya kuma suna cewa wannan hukunci da aka yanke masa ba a bisa daidai aka yanke masa ba. To ku biyo mu a comment section din mu, ku yi like sannan kuma na comment a ƙasan wannan bidiyo domin tabbatar da ra'ayinku akan wannan hukunci da aka yankewa wannan babban malami. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi martani akan shugabancin da yake kai. Ya ce yana yin duk wani abu bisa amincewar 'yan majalisu da sauran al'ummar gari ne, wanda abin ya shafa masu ruwa da tsaki kenan. Ya ce wannan canjin kuɗi da zai yi za a ci gaba da gudanar da shi, sannan za a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗin kafin zuwa wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗin. Sannan ya ce wannan abu da za a yi zai kawo sauyi ne ga canjin rayuwar al'umma, ba zai gurɓata wani abu bane ko kuma zai lalata wani abu yayin yin mulkin nasa, sai kuma sauyi da ya kawo ma. To masu sauraron mu, wannan tashar ta Hausa Global TV ta zanta da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan wannan abu da yake gabatarwa a mulkin nasa na Najeriya, amma ya ce wannan abu da za a yi ya bashi kwana 7 za a ga sauyi nan ba da jimawa ba. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu.